annabi muke ambato kamar rasul ta muce mata iyayen gida annabi muke ambato kamar rasul ta muce mata iyayen gida yau ma da sunan ka Allah zan baje yan maza na tunawa mata nace an zo gurin si maza ranar mu mai armashi take wayo marmaza mu shigar dabara a cikin bana ba mu yin gargada annabi muke ambato tina ga mai amincin Allah madaucin kasa baban batul saurun kudira mafi kurkusa shatan buran buwayar Allah madaukin bisa katan bugar kuwar mata shugaba mai gida mata iyayen gida Rasul ranar mata kurmu garkuwa da so da kaunar abin so sai kita so kawa mu fada cikin sururi murna tana karuwa annabi muke ambato saban salo da tsarin taro mafi armashi kamar rasul ita ce ranar gushewar fushi mai zauzayi take taka rawa akan karkashi wanda bai da annabuwa yake ce mishi mata iyayen gida mun tare don godiyar Allah cikin wani salo dan sanya san abin san sa a ran mun walwalo taro muke na mata zallan su sun bulbulo kauna tana kira muryar da'ira al'alo annabi muke ambato kamar rasul ta muce mata iyayen gida yau da'irar sai lati mafakar muce mun gani babban gida mafi daraja nan mukai sansani duwa cike zuwa sai ta daina zancen wani dan sar shagal tuwa da tunanin abin sangani annabi muke ambato mahana mu irga mu tara mi hadiya kwarai adadin yawan salatin ladan safan sagarai batutiya bace soyayya muke yi sarai wallahi kan ma'aiki tinimin yi kyauta garai mata iyayen gida an ka gira na kaza da kaza na Allah wadai sun kyale shugaba sun kisu bashi tokun jidai Allah ya ba mu ilhama kan hakan gashi dai juhudil mukilli ne wannan ma muke yi kadai annabi muke ce ranar mu take wayo mu haɗe a can din kawai don babu sai na biyo ba jira bare saurare da sai na siyo annaba ake so ake nema ake kwaikwayo mata iyayen gida mu zama abun kwatancen kowa a doren kasa tafiya ake ta ruhi zan samu nanan kusa mu mayar da komai hijabi yanzu kwanzan fasa in ka rasa sai shugaba har rabu ma ka rasa annabi muke ambato kamar rasul ta muce mata iyayen gida mata mu canja tsari na bukukuwa kun ji dai annaba ake baiwarin jaye a komai kadai mu mayar da maulidi ya zarce dinar biki ga shi dai kada mi asarar kuɗi a event hakan ya fi dai mata iyayen gida mu daga mu nuna tujar annaba abin ambato shi ne kadai abin koyi wanda zai tabbato mu tunawa masana abin da ya girma kalmar zato ba a tsayar da mata in sun riga sun fito annabi muke ambato sai dai a ba su zaiti a taya su aikin kwarai a daɗa da addu'a fa'i suna ji sarai mata kamar ruwa ne mai kyau mafi gargarai sai dai a canja launi da kalar ma a jiki da rai mata iyayen gida bari dai mu dan nishadanta sai kita so kawa ka shawara cikin soyayya ga ya har uwa sanin farin ciki shi zan baki ba tsarguwa wannan mujarrabi ne mai maganin imuwa kin san karatun gurin malama madina naje haga malama ta sa
lallata ba mishi a gaji Fatima Manara ta bage a gaban mu matai gwaji ga malama Aisha mata wallami rangaji Annabi muke ambato ya wallar sulta muce mata iyayen gida Karku yi garaje akwai sirrin yana nan kusa a jakata sayyida Asma'u ina jinasa ko malama Salisu ban gani sun rasa wallahi sun sani dantin nai sai ta zo kusa mata iyaye